Yadda za ki guje kamuwa da warin gaba. Kamuwa da irin wannan cuta yana sa matan aure cikin tsananin damuwa. Idan mace ta kamu da wannan cuta, mai gidanta zai tsane ta. Sai ki bi waɗannan hanyoyi kamar haka. Kar ki bar maniyyi a cikin gabanki, ki wanke shi. Barin maniyyi a cikin gaba ba tare da wanki ba yana kawo warin gaba. Abu na biyu, yin fitsari babu tsarki yana kawo warin gaba. Misali, mace ta je ta yi fitsari ba tare da ta yi tsarki ba, ta je ta zauna ko ta kwanta. Abu na uku, zama babu wando a jikinki yana da matsala sosai, saboda yawancin matanmu da dama yanzu suna zama babu wando. To irin wannan yana kawo matsala, yana kawo warin gaba. Abu na hudu, zama akan masai, tiririn masai yana shiga kofar mutuncinki, wato masan da ya cika. Wa'annan cutukan dattin warin nan idan sun buge ki yana kawo wari. Na biyar, kula da inda zaki fitsari. Wajen ya zamo mai tsafta, wurin ya zama wuri ne fes ba wurin datti ba. Irin wa'annan abubuwa idan kin je inda bai tsafta na jawo warin gaba. Yar uwa, waɗannan abubuwa su ne kan gaba wajen kawo warin gaba. Idan zaki kiyaye wa'annan abubuwan kuma ki kula da wa'annan abubuwan da muka ga miki, tabbas za ki kare kanki da warin gaba. Sai dai akwai matan da ke kamuwa da cutar ta wani hanyar, amma idan kin kiyaye da hakan, babu ke babu warin gaba. Mun gode, kada ku manta ku subscribe. Baba ban ga ka assembly ba. Baba na ji an so fin din zanin yarinyar nan ne a bibi.